To wannan abin da ya faru na rashin zuwa na da yawa dai in ka tattara shi dubiya zai iya kasancewa kamar zalunci babu wata amsa da ta wuce wannan mutane wanda suke makiya sun samu kansu a waɗansu gurare wanda ba gaira babu dalili sun ɗauki mataki da bai dace ba a ce mutum sanata mutum ba zai je garinsu daga yan uwansa da iyaye da abokan arzika ba saboda wai mutane za su zo su tare shi ko waɗansu abubuwa duk wannan ba tsari ne na demokradiyya ba tsari ne na kama karya kuma na ɗauka mun gama da wannan tun shekara 1, 2, 3, 4, 5 ta farko da ina minista irin wannan abubuwa da yawa ɓangaren sojoji mun ɗauki matakai na hana irin soja shiga cikin harkokin siyasa ya juyin mulki ya yi waye duk wannan mun kai nasara an samu canji da yawa ɓangaren da ba a samu ba shi ne na 'yan sanda wanda da yawa za ga sun shiga layin su saki layin su sun shiga layin siyasa ana amfani da su na cin mutuncin mutane da tsari wannan tsari ma in Allah ya yarda a wannan ƙasa sai an samu dama an samu gyara an yi garan bawul a kan harkar ɗan sanda a jihar Kano musamman shugabancin da muke gani a Kano da ma wasu guraren na ƙasa gabaki ɗaya in ba a samu wannan ba to ina tabbatar maka duk irin sace-sace irin su satan mutane irin su fashi da makami irin su kashe-kashe nan da ake yi tsakanin ƙabila da ƙabila ko tsakanin manoma da masu kiwo a tabbata zai ci gaba domin aikin da ya kamata zai su tsaya su zuba kenan su ne layi na farko na kare al'umma yanzu abubuwan ya canja sai dai su ɗauki mataki na wulakantar da mutane kamar da aka wulakanta mutanen Kano sun gama tsari sun gama shiri suna zaune lafiya amma an shigo da wani tsari labarin da nake ji a Kano ya zama kamar wani fagen yaƙi motoci sama da 100 aka ce na 'yan sanda suna yawo saboda kar in je Kano to duk wannan ba abu ne zai taimaki kowa ba illa iyaka da dakushe ci gaba da tsari na daraja a wannan jiha da kuma ƙasa da baki ɗaya to abin da ya hana ni zuwa shine shugabanni sun ba da shawara kar aje ɗaya kenan na biyansu kuma bisa ga mugun nufin da suke da shi ga labarin da muka ji ba mamaki aje wani ya cutu ko aje mai ciwo wani ma ko ya rasa ransa kuma a matsayina da darajar da nake da ita da soyayya da nake wa mutanen jihar Kano da wannan kasar bai kamata in shiga wani abu wanda yake zai je zubar da jini ko waɗansu su raka rayukansu ko dukiyoyinsu akan wannan ziyara ba kuma na san gaya maka komai da lokacinsa in lokacin tafiya ta Kano ya zo zai zo za a je yau ba wani mutum da zai canza ra'ayinsa akan kwankwasiya a jihar Kano ko a ƙasar nan saboda ban je Kano ba abinda zai faru ma shine wasu suna nan ba ma san mu suke ba ko suna kan katanga na tabbata za ka ga sindiro domin sun san akwai zalunci an yi tsarin da yake ba na demokradiyya ba kuma irin wannan baya taimakon ƙasa kuma musamman baya taimakon wanda suke irin shiri irin wannan na zalunci da ba matsala da abun shugabannin take in ka kama hanya nan da jahulaka duk inda ka shiga a Najeriya da dan sanda na kan titi da wanda yake a office da ko inda ka sani duka mafiya mutanen kirki ne mafiya yawan su ɗan kwankwasiya ne inda matsalar take a bangaren shugabanci ne kuma wannan shugabanci magana ce ta lokaci in Allah da za a gyara kuma na jaddada maka idan ba a gyara ba su ne za su ruguza jam'iyyar APC kamar inda muke gani musamman a jihar Kano yau labarin da nake samu kwamishinan 'yan sanda a Kano shi ne sabon dafici gwamna na Gandujiya a wannan jiha tamu irin wannan ya saki layi kuma tun da shigo layi shiga harkar siyasa za mu haɗu da shi in Allah ya yarda tun da yau aka yi wannan magana nan da ɗan lokaci kaɗan za mu sa rana kuma Allah ya sa aka sa rana kai ma za a sanar da kai don ka zo ka ga irin abubuwan da zai kasance